gashi nan zaka iya ka tura shi daga WhatsApp, zaka iya ka tura WhatsApp, zaka iya ka tura shi duk wani waje da kake so ka tura shi in naira 30,000 online. Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkan mu sake kasancewa da ku wannan channel mai albarka wato Abdul Kimiyya TV. Kamar da kuka ta tunan bidiyon mu ne zai koyarwa ne akan yadda mutum zai samu kuɗi sama da naira 30,000 online. So kai tsaye idan kana so wannan bidiyon sai ka biyo mu farkon bidiyon nan daga farkon ta zuwa ƙarshen ta domin ka ji duk abin da zamu gudanar da shi a cikin bidiyon nan. So kafin mu wuce ga bidiyon, idan wannan shine ziyartar channel ina da ka fara yi na farko, ina roƙon ka ka danna min alamar subscribe, kana ka danna ƙaramar sarwa ka zaɓi wal tun za su rika sanin da kai sabon shirye-shiryen zaran na ɗora kai tsaye. Nagode. So kai tsaye bari mu shiga gundarin bidiyon. Da fari idan ka yi rijista da wannan website na Dataway, so ba sai ka ƙara rijista ba, kai tsaye zan nuna muku yadda za ku rika samun naira 30,000 a kowace rana a wannan website na Dataway. Idan kuma baka rijista ba, zan ajiye muku link din yadda za ka rijista na bidiyon da na yi a description wannan bidiyo, sai ka samu damar da kai tsaye ka je kalli wannan bidiyon yadda ake rijista. So ba tare da lokaci ba sai ka kawo kanka har wannan mataki a cikin wannan website na Dataway. So kai tsaye bar mu shiga gundarin bidiyon. Da fara abin da zaka yi shine idan ka zo ciki bayan ka gama rijista ka riga da kai komai successfully a wannan website na Dataway, yadda zaka yi ka samu kuɗi da wannan website ba wani abu ne mai wahala ba. So da fara kana shigowa cikin wannan website din, zaka daga nan sama suna nuna maka cewa idan ka gayyaci mutum, duk mutum ɗaya idan ka gaishe shi za su baka naira 1,000, sannan za su baka 1 GB data bonus na wannan gayyatar da kai. So idan kana so ka yi wannan gayyatar, zaka iya ka danna wannan link din gashi nan, zaka iya ka tura shi daga WhatsApp, zaka iya ka tura WhatsApp, zaka iya ka tura shi duk wani waje da kake so ka tura shi, in ma Facebook ne ko kuma Telegram, duk wani group da kake so ka tura. So yadda zaki ka samu naira 30,000 din a ciki shine ba wani abu mai wahala ba. Duk mutumin da ka gayyata mutum ɗaya ka riga da ka sani za su baka naira 1,000. So da kaga idan ka gayyace mutum 10 kana da naira 10,000, idan ka gayyace mutum ne 20 kana da naira 20,000, idan ka gayyace mutum 30 kana da naira 30,000. So wannan referral program ne kuma genuine ne, really suna biya. Idan dai har mutum yayi ta karkashin ka, za su baka wannan naira 1,000 ba tare da lokaci ba. So wannan shine yadda zaka ka samu naira 30,000 a cikin wata ko fiye da haka. So kaga abin da zaka yi shi, zaka iya zuwa ka samu duk wani misali wanda ka san ana saida, kamar misali kamar shop ko shaguna da ake saida kamar irin katin waya printed wanda suke sayarwa. So kana iya zuwa ka musu talla, tunda kaga wannan website din yana da muhimmanci, mutum zai iya siyan data ya siyar. So zaka iya zuwa ka tallata wannan website din, ka gaya wa mutum fa'idarsa. So idan ya ta karkashin ka ya register ka kana da naira 1,000. So zaka iya ka matsa kanka, ka takura kanka, ka je ka dinga tallata wannan website din domin mutum ya yi ta karkashin ka samu wannan naira 1,000 ba tare da ka sha wahala ba. So shaguna nawa ne a layin ku, a unguwar ku, kuma inda kake suna sai da katin waya amma ba sa sai da data. So kaga wannan wata hanya ce mai sauki wanda zaka iya tara kuɗi ta wannan website din. Mun gode sosai. Idan wannan bidiyon ya burge ka, sai ka danna mana alamar liking. Idan wannan shine ziyartar ina da ka fara yi na farko baka mana subscribe ba, ina roƙon ka danna alamar subscribe, kana ka danna ƙaramar sarwa ka zaɓi wal tun ne tuta su rika san da kai samu shirye-shiryen zaran na dora. Idan kana tambaya zaka iya min tambaya ta bangaren comment section, so sai ma wasu duk wani taimako da ya kamata na ma. So nagode sosai da ziyartar channel din Abdul Kimiyya TV kai. Mun gode sosai, sai mun haɗu da ku a bidiyo na gaba. Bi salam.